Tofa, ci gaba da zaman shari'ar Abba Kabir Yusuf da Nasir Yusuf Gawuna. Maganar shugaban INEC akan sakamakon zaben 2023. Masu sauraronmu sai ku gyara zama ku kuma biyo ma zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin ƙarshen wannan shari'a dai a kotun. Kada ka manta idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin da ka yaƙuri ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa. Domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. A yanzu haka, Kotun Musulunci da ke jihar Kano ta ce yau za ta faru ta ƙare. Domin kuwa kotun ta bayyana wa jama'a kan cewa a yau shari'ar Nasir Yusuf Gawuna da sabon gwamna Abba Kabir Yusuf za ta zo ƙarshe. Haka kuma, shugaban INEC ya bayyana sakamakon zaben 2023. A yanzu, Kotun Musulunci da ke jihar Kano ta kori shari'ar Nasir Yusuf Gawuna da sabon gwamna Abba Kabir Yusuf. Yayin da wannan kotun take cewa lallai Abba Kabir Yusuf ya riga ya ci zaɓe a jihar Kano. Nasir Yusuf Gawuna kuma shi ne ya faɗi. Yayin da kotun take zayyana wa jama'a wannan abu. Lallai hankalin magoya bayan jam'iyyar APC ya yi matuƙar tashi, inda Nasir Yusuf Gawuna ya fashe da kukan baƙin ciki, haɗe da Abdullahi Umar Ganduje. Abin tausayi. A gefe kuma, Abba Kabir Yusuf ya fara dariyar murna shi da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Masu sauraronmu, kaɗan daga cikin rahotannin namu na yau kenan. Zance ya zo ƙarshe, maganar shugaban INEC ya rantsar da Abba Kabir Yusuf a yanzu a matsayin gwamnan jihar Kano. Duka anan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yaƙuri ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Mun gode.